na ji wani na waka ina zagin ma niyas ma da shehu cigiyani na zagin na yara wai kuma wannan jini ne kuma ana masu shiru kuma da wani ne mai sunna ya zagi wanda duniya kama mutum yana gashinsa zab-zab zagi shehu cigiyani da shehu irin zagin na yara zagin na yara kuma nan Najeriya zagi na yara wannan zagin irin karshen zagi to me zai ma irin waɗannan ne kuma a cikinsu yake dan baci gane ne yake wannan iskancin yake wannan zagi an ce a bari a biyo abin da iyaye da kakanni suka yi a bisa tafarki manzon Allah sha a ci nasara duk iyaye suka yi abin na tafarki manzon Allah waɗannan abubuwan da ake yanzu to wannan zagi yaron da bai san komai ba idan wannan mutum an kama ba zagi na ilimi ba ne zagi ne na yara na cici na cin abinci an fito da kasa ce zana ta zagi hanyar azama lafiya kuma mai shi ina riyawa ajini ne wannan ajini ne ta yanzu yara za su biyo bayan da wannan shiraran waye zagen shi da gashi babu shakka wannan zagi za su zo su ma annabi ba wannan zagi yadda nake gan suke take-taken za su zagi amma koyaushe ne duk wani dan shegin da ya zagi annabi a kasar na dai malam yadda ka ga mu dai mun mutu na gan take-taken su a zagi mutum kamar wadda na ce buru ubansu da waye zagi na yara to su yi ajinin su a can amma wallahi ranar da suka zagi manzo Allah ko sahabi akan wanda za su dandana kodansu ta tafiya komai Allah ne su ta yi mangana kenan ajini kenan ajini ka ce komai Allah kuma ka zo kana wani iskanci muna kira masu hankali a cikinsu su kyan kunne waɗannan rashin tarbiyya ne Allah ya samu dace amin ya rabbal haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV TV3 tafarkin rayuwa.